kaɗan daga cikin shirin ina da mata na wannan satin. Salamu alaikum. Yawa Sanu, lafiya daga ina kuke? Ba nan ne gidan Salim ba da Ma'u. Salim da Ma'u ka zo gani ko kuma Buba da Ma'u? Ma'u da Salim. Buba, na riga na san abin da yake faruwa lokacin ɓoye-ɓoye ya ƙare. Me kika sani? Har za ka iya ƙara yi min ƙarya wanda ka saba da kai da abokinka akan Ma'u? Ai shi ramin ƙarya ƙwararre ne, Buba. Gashi yau gaskiya ta bayyana ba tare da kowannen kuɗi ya gaya min abin da yake faruwa ba. Ilham, wai wace gaskiya kika sani? Cewa ba kai ne mijin Ma'u ba ko kai ne? Ma'u matar Salim ce, me zaki iya yi? Yau ni Buba kake kalla kake daga murya? Ni kake daga murya? Ke wace ce da ba za a daga miki murya ba? Yanzu Ilham ni kike kallo kike ƙaryatawa kike ce mun munafiki. Na faɗa Salim, na faɗa. In ɗan halak kake an haife ka ina son ka gaya me alaƙarka da Ma'u. To Ma'u matata ce ba matan Buba ba, saboda haka kin tabbata na cika ɗan halak ɗin.